Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A madadin ni kaina ina miƙa saƙon gaisuwa ga ɗaukacin al'umma dubbannin 'yan Nijar waɗanda ke zaune a cikin Nijar waɗanda ma ba sa zaune waɗanda ke Libya, Cote d'Ivoire, Faransa da kuma ma har Amerika kai. Ina miƙa saƙon gaisuwa da fatan alkhairi a gare su. To ina so yi magana akan zanga-zangar da an ke yi mu 'yan Nijar muka taso muna cincirindo akan tituna muna wannan abun. Gaskiya maganar gaskiya zanga-zangar da aka yi haƙiƙa ni ɗan jam'iyyar RDR ne, amma gaskiya zanga-zangar da aka yi bata dace ba saboda me babu abin da tashin hankali zai kawo a cikin ƙasa illa koma baya. Yanzu kan misalin da na bada in aka ce shugabanni su fito su yi ma waɗanda aka tabka ma wannan mummunar ta'asar ta asarar shaguna, wasu ma an faffashe shagunansu an lalata, wani ma ƙarshe zan ce ma har abada ba zai koma yadda yake ba don saboda sai a hankali. To kaga kenan magana ta ɗaya kenan wannan kaga an maida shi baya kuma ma nan ma wani abu ne wanda za a nuna iya cewa ma nan ma an samu ragi tunda waɗanda ke da abun an ruguza an lalata, kaga haraka kenan sai a hankali in yake ba. Shi mulki zaɓi ne na Allah, tunda Allah ya sa Bazumu aka zaɓa kuma haraka ta kasance da cewa dai ko da dai nuku-nuku suka yi har ya hau kan kujerar mulki, kamata ya yi mu tashi mu yi addu'a, bai dace a hito mu yi zanga-zanga ba, komi kamata ya abi shi a hankali. Gaskiya yanzu gashi ta kai da akasarin ma har an rurruhe muna abin ga connection wanda sai godiya ma mu nan ma 'yan ƙasashen waje shiru muke ji ba ma jin labarin komi, mu ba da labarin iyalinmu ba da labarin ma a siyasar ba, kaga haraka sai a hankali. Da ƙarshe dai abin da zan ce dai Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi, Allah ya tabbatar mana da alkhairi da wannan abin da aka yi insha Allah. In Bazumun ne alkhairi a gare mu Nijar, Allah ya tabbatar da shi kuma ya ba shi ikon riƙewa akan amana. Saɓanin haka kuma sai mu yi roƙon Allah ya kare mu.